ba mu muka kashe shi ba. A kashe muka je muka same shi. Anything you say or do will be used against you in the court of law. Arrest her. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah ni hajja na ga fari na ga baki. Garwashi akwai kuna na taba shi ya nuna halinka da ya nuna za a gan shi an zana so nake mu dangana damuwar ga ta nuna garwashi idan haka ne garwashi da zafi garwashi da zafi ashe garwashi da zafi garwashi da zafi ashe garwashi da zafi menene boko ne na rasa yaya zanayi a zaman gidan ba auren ba na rasa wanne zanayi idaniya na ta kokawa mutan gari na ta karawa da na wuce ai ta nunawa na zamsaniya ta warewa ya to idan haka ake garwashi da zafi garwashi da zafi ashe garwashi da zafi garwashi da zafi ashe garwashi da zafi iye garwashi da zafi ashe garwashi da zafi garwashi da zafi ashe garwashi da zafi garwashi da zafi garwashi da zafi ashe garwashi da zafi garwashi da zafi. Assalamu alaikum. Sannu. A'a. Asma'u fa nake gani. A'a. Tuni wannan abin yana bani mamaki Bilkisu. Yau makan cewa kika yi da kika kasa gane Asma'u ne? Me yasa kika boye min lalurar da kanwarki take ciki? Da ke nake me yasa zaki boye min matsalar da kanwarki take ciki? Ba makan cewa ne ba. Abin da yake bani mamaki shine nan ba hajjiyar su ciyaman ta zo ta kore ta ta fatattake ta ta yi mata rashin mutunci amma shine yau kuma Asma'u ta dawo ofis har ta wuce take wa mutane gadara? Kin ga Bilkisu, ni bani da ansan wannan maganganun naki. Ki bari ta fito ko kuma ki je ki same ta ki tambaye ta. Mu je da ke asibiti mu kai yarinyar nan asibiti amma ki kasa gaya mini menene yake damun yarinyar nan. Asma'u har sai da dangi na suka ji. Asma'u kin san wannan abin me ya haifa kuwa? Ina yunkurin san auren ki kin san tashin hankalin da kika jefa nan kuwa? Kin lalata komai, kin ƙara dagula al'amura. Amma ina so yanzu ki buɗe baki ki min bayani me yasa kike min haka? Me yasa za ki ɓoye min wannan labarin mara daɗin ci dan Allah da Annabi? Malama ki daina kukan munafanci da Allah. Ki buɗe baki ki gaya min me yasa kike gaya min cewa kanwa ki tana ciki? Shikenan naji zauna. Wallahi ba mu muka kashe shi ba. Wallahi ba mu muka kashe shi ba Allah.
wallahi ga kawai muka tare mu kashe shi muna dan Allah wasu sake hakuri kin ga ne ake kawo kayan auren ta dan Allah ka ki tafi da ita dan Allah ki dakata mama ba kya jin abin da suke faɗa ne ana zargin su ne da kisan kai wallahi dan Allah ku ya hakuri wallahi ba zan muka wayo Allah ku ya hakuri mana ku ya hakuri dan Allah ku ya hakuri dan Allah ku ya hakuri mana dan Allah ku dubi tsufana mana ku wayo Allah na wayo aure ko ai ba zance shi mu haɗa kamun mu tafi kawai da Allah mu saurara dan Allah haɗa kaya ba dan Allah ku ya hakuri mana dan Allah ku ya hakuri dan Allah bayan Allah ya naga kun tattara kayan kuma baba kina ji fa aka ce fa yarinya to don ta yi kisan kai a gaban ku ba aka yi wannan magana iya za ka kila sharri ne ku bari mana tukunna a gama bincike sannan duk na abin da za a yi sai a kinga kar ku ari bakin mu da ku ci mishi albasa dan Allah ku bari tukunna shi da kanshi ya yanke hukunci ki kalle ni da kyau Lami ni kanwan baban su mudan ne duk abin da na yanke wannan ne akan sai ya riga to dunyan iyayen ku zancen aure kuma babu shi amma ni bai wa Allah ku yi hakuri ni sai nake ganin kamar kun yi gaggawa da sai ku bari ko ku ga abin da zai biyo baya tukunna wannan abu ma fa sharra ne ba zancen gaggawa fa anan fa ku dauki kanan dan Allah mu tafi bai da kun kare ba za ta yi kace balle batun la ilaha illallah mu tafi da Allah ba na bukatar wata doguwar magana ina so in huta Allah ya huci zuciyarki dakta Hajiya fa da gaske tana bukatan hutu saboda maganan nan fa ba karamar magana ba ce babban matsala ce fa shi yasa koyaushe nake so ku gane wace ce Asma'u da Alkasin yake so ya auro gidansu fa babu kallon dan iskan da babu a cikin gidan kinga suna da dan daudu suna da dan daba suna da karuwa Anta Zahiya dan Allah dan Annabi wa'annan abubuwan da kike faɗa mana ba sai kin faɗe su ba babu amfanin sanin su ba yana da amfani dakta ku gane fa Asma'un nan fa da nake da maimaita muku waye ita ba da Alkasin yake so ya shigo da ita cikin family ku yi kokarin taka masa birki tun kafin abin ya zo ya fi haka wallahi baka ga komai ba wallahi yanzu kuka fara garwashi yana da zafi garwashi yana da zafi garwashi ya ƙona ni ranka ya daɗe ya rantse ma da girman Allah wallahi ba mun ka kashe shi ba ma na mun fita zuwa muka yi muka dawo wallahi tallahi muka ga gawar shi a ɗaki wallahi na rantse ma da Allah da alama ki Hanifa gaskiya kina da taurin kai watakil Zubaida zaki iya gaya min gaskiya ko Zubaida wallahi labai fa mu muka kashe shi ba tsaya ki kwantar da hankalinki Zubaida in kika gaya min watakil komai zai iya zo mana da sauki amma bari ki ji in har kuka dage a haka lallai za ku sha wahala ba ko kuma watakila ma mu tura ku can kasar su kin ga sai su muku hukunci daidai da irin nasu maganar da nake muku yanzu haka yan uwansu sun zo domin bin haƙƙin ɗan uwansu wallahi labai ba mu muka kashe shi ba wallahi gaba ɗaya fa kwanan mu ɗaya da sanin shi me mana da za mu kashe shi mu fa kawai haɗa mu da aka yi da shi don mu samu kuɗi amma wallahi ba mu muka kashe shi ba to tsaya to waye ya haɗa ku da shi ɗin Alice ne
shine ya ce mana ya zo da dala za mu samu kuɗi, shine muka je muka same shi, ni kuma aure na ma za a yi, shi sa na je, amma ba ma a san raina na je ba wallahi. To tsaya, waye Alex din? Ya san da magana kisan kenan shi ma? Shi ma ya sani. Inspector. Yes sir. Kai maza ka tafi da Zubaida ka je ka kamo mana Alex kan ma ya ji labari. Okay sir. Ki tashi ku je. Okay sir. Okay sir. Tashi mu je. Okay sir. Mu je. Mu je. Yalla bai ni zan iya tafiya tunda ma ni na jima ban haɗu da su ba. Da Allah tsaya tukunna dai. Garwashi. Amma dai da alama dai yau dai babu kasuwa. Lela babu kasuwa. Tun da ya fita bai dawo ba, bai zo ya ba mu wani abu ba, ita kuma otun safa ta ce ba ta da kuɗi. Haka za mu kwana, babu abin da za mu ci, babu abinci kenan. Ai Karima, da alamu malam babu abin da zai bamu a cikin gidan nan. Yanzu Karima haka za mu zuba malam ido muna kallonsa, yana da kuɗi sai dai ya kai ajiya, mu muna matsayin matansa amma ba zai bamu ba. Anya. Wallahi da ɗaya duniya dai shi magulmaci bai ji daɗi ba wallahi. Malam mu ba gulmaka muke yi ba. To mi kuka? Magana ce muke ta tsakani da Allah. Muna matsayin matan ka malam. Baka ba mu ci ba, baka ba mu sha ba malam. Nauyin da Allah ya dora maka na hakkin aure zaka sauke akan malam baka sauke shi ba. Malam dole ne fa mu yi magana. Shin Karima batun hakkin aure wa kika batu. Yanzu ke dama duniya kina da ilimin da hakkin armi, amma hakki na kin ka taushe min, ko in ce kun ka taushe min nawa hakkin naku hakkin ɗai kun ka sani a bido a baku ku ci ko to ku kai kotu ku ce na taushe hakkin ku na hana. Baba, dan Allah ka taimaka min, wallahi tun da ka shigo ƙanshin tsiran nan nake ta daga min hankali, wallahi ji nake kaman zan ci babu. Dan Allah ko yanka ɗaya ko biyu ma ka bani. To yawuna ya tsinki. To haɗa miki tsire ne yan neman mai na haka, to ba tsire na abin gaba a walata ni siyo ni ma ji ni yi ciki na kaza ga ɗan kwana da yunwa. Rundunar 'yan sandan kasar nan ta kama shahararriyar 'yan rawar TikTok din nan Zubaida tare da kawarta bisa zargin hannu a kisan wani dan kasar waje a wani hotel. Arewa Updates ta rawaito cewa mutumin ya zo Najeriya ne domin harkar kasuwanci kafin lamarin ya ritsa da shi. Rahotanni sun nuna cewa bayanan kyamarar tsaro ta otal din sun nuna fuskokin Zubaida da kawarta a lokacin da suka shiga ɗakin da ya kama. To sai dai daga bisani ne aka tsinci gawarsa jina-jina a cikin ɗakin. 'Yan sanda sun ce yanzu haka ana tsare da Zubaida da kawarta yayin da ake ci gaba da bincike, wanda kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kotu. Shin me za ku ce akan wannan lamari? Sunana Sa'id Aminu daga kafarku ta Arewa Updates. What? Kisan kai? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Amadan san da zuwa. Kin ji mure ki kwa? Amadan san da zuwa. Yamma da. How are you? Lafiya kalau. Ya aiki an da lafiya? Lafiya lau. Kin ga sakon da na je miki a karkashin filo a kan kujera? Ya, na gani. Kuma kin karanta abin da na rubuta? Na ga text ɗinka. Na gode. Hajiya Shukura manya. Dama kina duniya nan gaba ɗaya kin yada ni? To yau ke ƙawata, ke da kika kusa kashe min aure? Daga gaya miki abu ba za ki yi bincike ba sai kawai ki hau kamar ruwan kumfa? Kash, kakki damu. A yanzu na yi hankali na sake dabara. Kuma dabaran da na sake fa ina nasara. Zan baki labari, kakki damu. Yau, kin ga wata lukutar masifa da na gani kuwa? Kin hau social media? Ban jima da sauka ba, me ya faru? Ai shi yasa na kira ki, ki maza ki hau ki ga abin da na gani. Me ya faru?
wani babban labari na gani mai yaji mai citta mai farfesu da idan na gaya miki sai kin ji daɗin shi. Zubaida da wannan figaggiyar ƙawartata da na kusa karyawa ƙafa sun kashe wani a hotel kuma bature ne. Ke Shukura, dan Allah da gaske ke ko da wasa kike mu? Wallahi da gaske nake. Ki duba Arewa update ki gani. Ki duba. Sannan ki da aiki. Dan kira. La, dadan Amira. Ashe ka dawo. Wato ke Shukura, da abin da ya faru a gidan nan da kokari da Samira ta yi ta kona mana gida. Har yanzu baki fasa ɗebo gulma ki riga kai mata ba. Saboda Allah Shukura, wai me kike samu ne idan kika yi gulman nan? Me kike samu? Kuma yanzu ma kin bar maganar gulma, kin dawo kuma ma sharri yanzu kike yi? Dadan Amira, wannan fa ba sharri bane ko kuma gulma. Matar da mudan zai aura Zubaida, ita aka kama ta kashe wani a hotel da ita da kawarta. Yanzu kina nufin abin da kike faɗa wa Samira gaskiya ne kenan? Da gaske ne mana. Kana so ka gani? Gashi. Shahararriyar 'yar TikTok da kawarta sun a hotel. Na lillahi sai na ilaihi raji'un. Hello? Baba. Ya madam. Lafiya kuwa? To shikenan gani nan zuwa gani nan. Ya madam, kala. Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa haka? Wannan ko AI ne? AI kuma kana kallon zahiri? Ya billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya kuwa? Wallahi haka dai ni ma na gani. Kira abin da zan ji babu tana nema na yanzu? Amma da yammacin nan? Sai ka dawo. Ka daina wahalar da kanka. Ni abubuwan da kake min ma ai is okay. Asamau, ina so ki gane cewar duk abubuwan da nake yi miki ba ina yi miki bane wai don wani ba, ina yi ne saboda ina son ki, ina kaunar ki. Ki gane in ba na son ki, ba na kaunar ki, ba zan taba zuwa inda kike ba tana hana ce ina son ki. Saboda ka duk abubuwan da nake miki so ne yasa nake yi miki. Ni kawai mu je gida. Abubuwan da kake ma Allah ya saka ma da alkhairi. Ni fa gaskiya kwana biyu da kike ina dan kumburan nan ba na bane, kwana biyu ne baki kalle ni kin ce min kina so na ba. Kin gane? Ki kalle ni ki ce Kasim I love you. Ki faɗa mana ki ce Kasim I love you. Kai ki ce mun da Allah ka daina, ni ba zan yi cewa. Okay, yanzu kunya kike ji ba za ki iya ba. To ba da amma ki tabbatar gobe sai kin kalle ni kin ce kina so. To na ji gobe zan faɗa. To su ko mu je ki samu mu dauki abin da kike ba mu ne so. Ni na ce maka bana buƙatar komai. Kawai da ki ce min ke ganda kike ji ba za ki iya fita ba, to ni ba labarin je in dauko miki, amma yau definitely sai kin kuskure bakin ki da rufai da yagat. Kai. Garwashi yana da zafi. Garwashi yana da zafi. Laure. Na'am Hajiya. Laure. Zan fita. Dan Allah a kula da gidan nan. To masha Allah. Yawwa. Al'amin. Zan je in dawo kaji? Wani zan bi. Za ka bi ni kuma. Ka bi ni ina. Dama can da kai nake fita Al'amin, yaro ne kai goya ka sanya a gadon bana in dinga yawo da kai? Ba kya fita da ni. Me yasa zan fita da kai, baka san ka girma ba? In kana buƙatar wani abu ga Laura nan. Ka ji ko? Ka cire wannan uniform din. Kafin mu je ka shirya kayan nan.
Masoya. Na'am. Ni da wata alfarma guda ɗaya gurin ki? Ina jin ka. Za ki yi mini shi? Zan yi maka insha Allah in dai bata fi ƙarfi na ba. Dan Allah ki haƙuri ki dawo kamfani bakin aikin ki. Kai kamfani kuma? Hajiyar ka ce ta kore ni ta ce kuma ka ta ƙara ganna a kamfani. Kar ki damu duk abin da Hajiya ta faɗa duk cikin bacin rai ne ga baki ɗaya sa ta faɗe shi. Kin gane? Amma ina mai tabbatar miki yanzu ta riga ta manta. A'a ni gaskiya tsoro nake ji. My love, please mana. To shi kenan tunda ba za ki dawo ba. Sai ki nema mu ɗaki a cikin gidan nan zo da ne a gidan dan wallahi ba zai yi in koma kamfani ba tare da ke ba. Kai ciyam. Za ka iya zama a wannan gidan ne? Abin da nake so ne a cikin gidan so ko me a cikin gidan ne ma zan iya shiga cikin zauna. Na ji an fara kiran sallah bari a nemi yara su shigar da kayan nan ko? To shi ke. Ina son ki. Na gode sosai. Ya ka abin da nake ce min kenan. I love you. Ni dai gaskiya ba zan zauna yunwa ta kashe ni a gidan nan ba magana ta Allah. Da na ji ƙwarin jikina zan fita in nemo wa kaina abin da zan ci don ba zan zauna ina wahala ba. Ya ta da ke hauka in ban da rashin hankali irin naki yanzu da wannan lodin singa sai ki tashi ki ratsa cikin jama'a ki wuce da baki da hankali baki da ido ba a gaya miki ki ci amma ba bai gaya miki inda wannan shashashan ruwa ta ki ba gaya miki da ke ba. Kai kika santa wannan kuma ko ba kunya ba. Aikin banza da kika ba aikin ebo da. Ai karuwar kenan. Kayan abinci. Ikon Allah. Ikon gaske. Asabe. A kayan abinci ikon. Wallahi kwankin gari. Daman ɗazu muke magana da Lele. Ashe bawan Allah yana can yana haɗo mana kayan abinci. Dan albarka. Fa idan fa aka samu fa Lele fa za fa a ji daɗin kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Alhamdulillah. Kai. Allah mun gode maka. Kai abin sai shigowa da su ake ta yi. Wallahi gashi nan. Allah sarki ya Lele. Irin wannan ce fanan ai sai gidan masu kuɗi. Yana cikin alkhairi dumu-dumu kenan. Kai. Wai mi naka gani hakan ga? Haihuwa ce ta rana. Fito ka gani kana kiranka. Wallahi haihuwa ce. Ka zo ka ga hidimar da Lele yayi. Kai. Allah ya ƙara buɗa ya ƙara falala masa. Lelaha. Ƙwarai da gaske ga zahiri na. Lelaha kun ka ce min shi ya kawo wanga abu. Wallahi malam ka gari abin da Lele yayi wallahi. Za a ji daɗin Lele a gidan nan. Amma dai Karima wallahi tallahi duniya Allah baki da kunya. Yanzu ɗan naki ya taka ɗab bisa bene shi ta shi kunda gamin sata shi taho shi baddala kuɗi shi ɗebo wanga abu shi kawo muku ku kuma haku kaza kama aza kuwa za ku ci abincin sata. Mala ka sa mun jaye. Idan za ka ce ban da kunya ka ce ba mu da kunya mala abinda Allah ne ya ɗora maka yaron nan ya ɗauki kuɗinsa ba lalata ya ba zubarwa ya ba asara sai ba ya so kan abinci kuma kai ya dace kai mana yayi mana ai sai dai godiya da san barka da Allah ya ƙara buɗa masa. Gidan gawa an ɓarawo. Nice gidan gawa an ɓarawo ba Lele ba. Yanzu diba ki gani wurin ga naga in aka tashi lissahi ɗaya bayan ɗaya wallahi kuɗin ga suna jikka 1000 kuma a ce wai mutum ya ɗebo su ya kawo wallahi wanda ka iya yin hakan ga ko dai hamshakin attajiri mai kuɗi ko wani katon ma'aikacin gwamnati da kau ba da su ba duniya wanda ka yin hakan ga gidan shi to sai dai barawo irin Lele wallahi barawo nan. Yanzu kai malam kana da tabbaci kana da hujja kana da shaidar ko gaban alkali a kai ka aka tsiye ka zaka ce Lele sataye so abinci ne ka cikin gidan nan ko kana da hujjar cewa daukan kayan mutane yayi yaro dan albarka Allah ya bude masa kullun addu'a nake masa duk da ba ka me Allah ya buda ya taimaka ya kawo kuma ni ba na mugunta da kowa za ci abincin nan a gidan nan bare a ce mugunta nake ina rowa wallahi babu wanda ya sai abin nan a'a malam wallahi a'a malam la ilaha illallah ai ni ma baka isa ba abincin sata hakkin tsaya kina jayayya kai kana tabbacin na satan ne shine kaman mu dafa abinci wallahi ban san da wani baki zan maka godiya ba ni na faɗa miki godiyarki babu ba na buƙatar godiyarki a nan kin ji to shikenan
sai da safi ka gaida gida. Ba damuwa, na gode. Ki gaida mutanen gidan kin ji? To, na ji. La ilaha illallah. Hello, Asma'u? Na'am, Ciyama. Ki zo kamfani gobe dan Allah. To shikenan zan. Kin ji? Good night. Bye. Wallahi amala ba ki sa haka ba ko za ka kashe ba zan saka shinkafan haka mai zan zaka to na me za ka rika kai mun duka so ke rama saboda muna fama da yunwa da wahala da hukuma haka wancan lokacin da aka kawo shinkafan nan ka dauka ka fice da ita saboda rashin gata ba mu da komai a cikin gidan nan ba imani ba tausayi wallahi ba a iban kuɗi na ai sata kuma a taho gidan ga a ci ke ni da baka saka da shi ba ina kallo dauki ki kamin su sama dauki ki haura min da su sama sake ki dauka dan malafar uban ki ka dauka sai na mauje ki wallahi tallahi in baki dauki abin gaba ina halaka ki dauki ki gani gaskiya baba wannan bai kamata ba wallahi ka san fa a cikin gidan nan muna fama da yunwa kuma ka dinga irin wannan abin tsakani da Allah wallahi ina cin hilani yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan abun kunya da me ya kama a'a ni ce ke da abuwa ke ko wallahi ki saki wallahi tallahi ba wanda ya isa da ke dauki abin ka kai sama dauka ki fara kai min su sama ashe me ki assalamu alaikum a'a na shiga uku baba me zan gani haka ni wa zaki gani barawo Allah ya tona asiri ne lele da ya sata min kuɗi Allah ya matsayi addu'ar da na kai cikin dare ya sa ya ta ya so abinci ya kawo gidan ga kuma wallahi haramiyar su babu mai taba min abinci wallahi kasuwa zan zuwa an sai suwa amma baba ka san waye so kayan abincin nan kuke rigima akan su na sani na hada miki lele na ha Baba, ba fa shi ya so abincin nan ba. Ciyaman ɗinmu ne muka fita tare da shi shine ya tsaya a hanya ya saya mu. Wa? Ciyaman ɗinmu mana. To wallahi duk na aza ɓarawan gana lele da ya saci kuɗi na aza kuɗin an ka zo. To ke ce abinci ma ni adda iko da shi tunda ɗiya ta kawo kuma wallahi tallahi dole a dafa shi gidan abaka ne. Abinci na ɗiya tata ke yayi ɓarawo ni fa na sani ina ɓarawo shi ke da hannun da zai ta yi shi so waɗanga abu shi taho shi kawo wallahi ma da mun ji kunya dai wallahi mun ji kunya dai dukan mu to abinci dai ɗiya ta kawo wallahi abin kunya duk na ji na hargice wallahi baba dan Allah a daina wannan magana ta wuce to an bata ma'u kuma in Allah ya so ni baki koma jin dumi na cikin gidan ga abu guda zaki min ki hau sama ki te banda abin kwanan miya da aka saka min abinci babban da wallahi tun safe ban ci komai ba yanzu a dawa ke jiya na ji an kira sallah bari in tai masallaci ke jiya ko a dawo lafiya bai ji kunya wallahi wallahi an faɗi babu nauyi to ka lashe gishiri ka sauka shiga wannan kanan cikin daki to alhamdulillah dai mun warware daga matsalar abinci domin za mu kwana a biyu a gidan nan mu ji yunwa ba kuma ba mu nemi abinci ba domin Allah ya warware mana matsalar garwashi yana da zafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake haduwa a cikin tasha na mai albarka. Insha Allah yau za mu tattauna ne game da wannan fina-finai namu masu dogon zango da muke samu ku a duk sati. Ba tare da bata lokaci ba za mu je kai tsaye zuwa ga sharhin wannan fim kafin mu sake muku asalin fim din ko kuma in ce bayan mu sake muku asalin fim din. Wanda na san Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan fim ɗin sosai da sosai saboda wannan fim mai dogon zango kuma fim ɗin kowa ya shaida wannan fim ɗin yana kyau ba kaɗan ba. Ba ma iya fim ɗaya muke sako muku ba muna sa muku fina-finai masu dogon zango wanda za ku ji daɗin su za ku ƙayata fim ɗin zai ƙayatar da ku sosai wanda muna fatan Allah ya yarda za ku yi dinga bibiyan mu don samun irin wa'innan fina-finai masu daɗi masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. A zahirin gaskiya wayansu mutanen suna ganin cewa wai Hausa fim ba wai fim ne mai kyau ba ko kuma wai fim ɗin ba su iya fim ba. Wayansu suna ganin cewa Hausa fim ba su iya fim ba suna ganin Hausa fim wai ba su da basiran fim. Wayanda mutanenmu sun fi kallon fina-finan Indiya ko kuma America ko kuma Koriya amma kuma zahirin gaskiya in zamu duba Hausa fim ba ƙaramin fim bane
sai su irin fina-finan na turawa ko indiya kaga da ƙarya ne ko ƙaryayyaki kaga abin da ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka ba. Ni ko nan zaga fina-finan duk ba haka suke ba, fim ne kawai da amfani kawai da basira wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai ko kuma a wa'azantar da kai a cikin fim ɗin. Ta haka nan fim ne mai musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu ba irin fim wanda ake yin shi awa 2 awa 3 an gama fim ba. A'a, fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu saboda wuya yanzu kaga fim ɗin da za a yi shi wai kaga an sake fim awa 2 awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. A'a, yanzu ba haka ake yi ba. Yanzu sakin fim ake yi mai dogon zango wanda za ka ga an daɗe ana yin fim, an daɗe ana ɗaukan darasi da waƴansu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin. Wanda in Allah ya yarda idan baka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba ko kuma baka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba, to a season na gaba tabbas ka ga abin da zai maka daɗi, ka ga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba a wata season ɗin sai ka gani, shi yasa amfanin rarraba shi kenan kaga an yi season 1 episode 1 episode 2 har zuwa 12 ko 13 har zuwa a yi season 2 episode 1 episode 2 zuwa 12 ko 13. Kaga an yi shi haka daki-daki season 1 a gama, a zuwa a yi season 2 a gama, a zuwa season 3 a gama. Ba don kuma ake yin haka ba ko dan dai a samu a isar da saƙon da ake son isarwa na ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko wa'azantarwa da ake so a yi a wannan fim ɗin. Wannan kawai shine dalili, amma kuma wasu mutane suna ganin cewa Hausa fim ba wani fim bane mai kyau. Amma kuma a zahirin gaskiya Hausa fim suna ɗaya daga cikin fina-finan da za a ba su lambar yabo, wanda za a sako su a cikin fina-finai wanda suka iya fina-finai, duk da ba kowa ne yake jin yaren Hausa ba. Kaga kamar yadda mu yanzu muke kallon irin fina-finan Indiya ko Turawa ko Koriya haka, muna fahimta ne da subtitle. To muma ɗin haka yanzu za ka ga a fina-finan Hausawa za ka ga ana sa subtitle a ƙasan bidiyon, wanda kuma na san ba mu kaɗai ne muke kallon waƴannan fina-finan ba, su kansu Turawa ko waƴansu 'yan ƙasashen suna kallon wannan bidiyon, suna kallon fim ɗin. Kuma ko da ace ba su jin Hausa, to suna fahimta ne ta wannan subtitle ɗin da ake sawa. Sai shi ɗin ba ƙaramin taimakawa yake yi ba sosai don mutane waƴansu ƙasan su amfana. Insha Allahu to ga nan za mu sa muku bidiyon, da Allah muna fatan ku mana subscribing da liking da share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin tashar namu mai albarka. Insha Allahu yau za mu tattauna ne game da wannan fina-finai namu masu dogon zango da muke sa muku a duk sati. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye zuwa ga sharhin wannan fim kafin mu sake muku asalin fim ɗin, ko kuma in ce bayan mu sake muku asalin fim ɗin, wanda na san in Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan fim ɗin sosai da sosai. Saboda wannan fim mai dogon zango kuma fim ɗin kowa ya shaida wannan fim ɗin yana kyau ba kaɗan ba. Ba ma iya fim ɗaya muke sako muku ba, muna sa muku fina-finai masu dogon zango wanda za ku ji daɗin su, za ku ƙayata, fim ɗin zai ƙayatar da ku sosai. Wanda muna fatan in Allah ya yarda za ku yi dinga bibiyan mu don samun irin waƴannan fina-finai masu daɗi, masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. A zahirin gaskiya waƴansu mutanen suna ganin cewa wai Hausa fim ba wai fim ne mai kyau ba, ko kuma wai fim ɗin ba su iya fim ba. Waƴansu suna ganin cewa Hausa fim ba su iya fim ba, suna ganin Hausa fim wai ba su da basiran fim. Wayanda mutanenmu sun fi kallon fina-finan Indiya ko kuma America ko kuma Koriya. Amma kuma a zahirin gaskiya in za mu duba, Hausa fim ba ƙaramin fim bane. Sai su irin fina-finan na Turawa ko Indiya kaga da ƙarya ne ko ƙaryayyaki kaga abin da ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka ba. Ni ko nan zaga fina-finan duk ba haka suke ba, fim ne kawai da amfani kawai da basira wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai ko kuma a wa'azantar da kai a cikin fim ɗin. Ta haka nan fim ne mai musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu ba irin fim wanda ake yin shi awa 2 awa 3 an gama fim ba. A'a, fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu saboda wuya yanzu kaga fim ɗin da za a yi shi wai kaga an sake fim awa 2 awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. A'a, yanzu ba haka ake yi ba. Yanzu sakin fim ake yi mai dogon zango wanda za ka ga an daɗe ana yin fim, an daɗe ana ɗaukan darasi da waƴansu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin. Wanda in Allah ya yarda idan baka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba ko kuma baka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba,
to a season na gaba tabbas kaga abin da zai maka daɗi, kaga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba a wata season ɗin gani shi yasa amfanin rarraba shin kenan kaga an yi season 1 episode 1 episode 2 har zuwa 12 ko 13 har zuwa a yi season 2 episode 1 episode 2 zuwa 12 ko 13 kaga an yi shi haka daki season 1 a gama a zuwa a yi season 2 a gama a zuwa season 3 a gama. Ba idan kuma aikin haka ba ko dan dai a samu a isar da saƙon da ake son isarwa na ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko azantarwa da ake so a yi a wannan fim ɗin. Wannan kawai shi ne dalili, amma kuma wasu mutane suna ganin cewa Hausa fim ba wani fim bane mai kyau. Amma kuma zahirin gaskiya Hausa fim suna daga cikin fina-finan da za a ba su lambar yabo, wanda za a sako su a cikin fina-finai wanda suka iya fina-finai, duk da ba kowa ne yake jin yaren Hausa ba. Kaga kamar yadda mu yanzu muke kallon irin fina-finan Indiya ko Turawa ko Koriya haka muna fahimta ne da subtitle, to mu ma ɗin haka yanzu za ka ga a fina-finan Hausawa za ka ga ana sa subtitle a ƙasan bidiyon, wanda kuma na san ba mu kaɗai ne muke kallon waɗannan fina-finan ba, su kansu Turawa ko waɗansu 'yan ƙasashen suna kallon wannan bidiyon, suna kallon fim ɗin, kuma ko da ace ba su jin Hausa to suna fahimta ne ta wannan subtitle ɗin da ake sawa. Sai shi ɗin ba ƙaramin taimakawa yake yi ba sosai don mutane waɗansu ƙasan su amfana. Insha Allahu to ga nan za mu sa muku bidiyon, da Allah muna fatan ku mana subscribing da liking da share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa a cikin tasha na mai albarka. Insha Allah yau za mu tattauna ne game da wannan fina-finai namu masu dogon zango da muke sa muku a duk sati. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu je kai tsaye zuwa ga sharhin wannan fim kafin mu sake muku asalin fim ɗin, ko kuma in ce bayan mu sake muku asalin fim ɗin, wanda na san in Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan fim ɗin sosai da sosai. Saboda wannan fim mai dogon zango kuma fim ɗin kowa ya shaida wannan fim ɗin yana kyau ba kaɗan ba. Ba ma iya fim ɗaya muke sako muku ba, muna sa muku fina-finai masu dogon zango wanda za ku ji daɗin su, za ku ƙayata, fim ɗin zai ƙayatar da ku sosai, wanda muna fatan Allah ya yarda za ku yi dinga bibiyan mu don samun irin waɗannan fina-finai masu daɗi, masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. A zahirin gaskiya waɗansu mutanen suna ganin cewa wai Hausa fim ba wai fim ne mai kyau ba, ko kuma wai fim ɗin ba su iya fim ba. Wasu suna ganin cewa Hausa fim ba su iya fim ba, suna ganin Hausa fim wai ba su da basiran fim. Wayanda mutanenmu sun fi kallon fina-finan Indiya ko kuma America ko kuma Koriya. Amma kuma zahirin gaskiya in za mu duba Hausa fim ba ƙaramin fim ba ne. Sai su irin fina-finan na Turawa ko Indiya kaga duk ƙarya ne kawai ƙarairayi, kaga abin da ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka ba. Mu ko nan za ka ga fina-finan duk ba haka suke ba, fim ne kawai da amfani kawai da basira, wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai ko kuma a wa'azantar da kai a cikin fim ɗin. Kaga kenan fim ne mai musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu, ba irin fim wanda ake yin shi awa 2 awa 3 an gama fim ba. Fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu, saboda wuya yanzu ka ga fim ɗin da za a yi shi wai kaga an sake fim awa 2 awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. Yanzu ba haka ake yi ba. Yanzu sake fim ake yi mai dogon zango wanda za ka ga an daɗe ana yin fim, an daɗe ana ɗaukan darasi da waɗansu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin. Wanda in Allah ya yarda idan baka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba, ko kuma baka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba, to a season na gaba tabbas kaga abin da zai maka daɗi, kaga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba a wata season ɗin gani shi yasa amfanin rarraba shin kenan kaga an yi season 1 episode 1 episode 2 har zuwa 12 ko 13 har zuwa a yi season 2 episode 1 episode 2 zuwa 12 ko 13 kaga an yi shi haka daki season 1 a gama a zuwa a yi season 2 a gama a zuwa season 3 a gama. Ba idan kuma aikin haka ba ko dan dai a samu isar da saƙon da ake son isarwa na ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko azantarwa da ake so a yi a wannan fim ɗin. Wannan kawai shi ne dalili, amma kuma wasu mutane suna ganin cewa Hausa fim ba wani fim bane mai kyau. Amma kuma zahirin gaskiya Hausa fim suna daga cikin fina-finan da za a ba su lambar yabo, wanda za a sako su a cikin fina-finai wanda suka iya fina-finai, duk da ba kowa ne yake jin yaren Hausa ba.
Kaga kamar yadda mu yanzu muke kallon irin fina-finan Indiya ko Turawa ko Koriya haka muna fahimta ne da subtitle. To mu ma ɗin haka yanzu za ka ga a fina-finan Hausawa za ka ga ana sa subtitle a ƙasan bidiyon. Wanda kuma na san ba mu kaɗai ne muke kallon waɗannan fina-finan ba, su kansu Turawa ko waɗansu 'yan ƙasashen suna kallon wannan bidiyon, suna kallon fim ɗin. Kuma ko da ace ba su jin Hausa to suna fahimta ne ta wannan subtitle ɗin da ake sawa. Sai shi ɗin ba ƙaramin taimakawa yake yi ba sosai don mutane waɗansu ƙasan su amfana. Insha Allahu to ga nan za mu sa muku bidiyon da Allah muna fatan ku mana subscribing da liking da share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake haduwa a cikin tasha na mai albarka. Insha Allah yau za mu tattauna ne game da wannan fina-finai namu masu dogon zango da muke sa muku a duk sati. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu je kai tsaye zuwa ga sharhin wannan fim kafin mu sake muku asalin fim ɗin, ko kuma in ce bayan mu sake muku asalin fim ɗin, wanda na san in Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan fim ɗin sosai da sosai. Saboda wannan fim mai dogon zango kuma fim ɗin kowa ya shaida wannan fim ɗin yana kyau ba kaɗan ba. Ba ma iya fim ɗaya muke sako muku ba, muna sa muku fina-finai masu dogon zango wanda za ku ji daɗin su, za ku ƙayata. Fim ɗin zai ƙayatar da ku sosai, wanda muna fatan Allah ya yarda za ku yi dinga bibiyan mu don samun irin waɗannan fina-finai masu daɗi, masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. A zahirin gaskiya waɗansu mutanen suna ganin cewa wai Hausa fim ba wai fim ne mai kyau ba, ko kuma wai fim ɗin ba su iya fim ba. Waɗansu suna ganin cewa Hausa fim ba su iya fim ba, suna ganin Hausa fim wai ba su da basiran fim. Wayanda mutanenmu sun fi kallon fina-finan Indiya ko kuma America ko kuma Koriya. Amma kuma a zahirin gaskiya in za mu duba Hausa fim ba ƙaramin fim ba ne. Sai su irin fina-finan na Turawa ko Indiya kaga duk ƙarya ne kawai ƙarairayi, kaga abin da ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka ba. Mu ko nan za ka ga fina-finan duk ba haka suke ba. Fim ne kawai za a yi amfani kawai da basira wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai ko kuma a wa'azantar da kai a cikin fim ɗin. Kaga kenan fim ne mai musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu ba irin fim wanda ake yin shi awa 2 awa 3 an gama fim ba. Fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu, saboda wuya yanzu ka ga fim ɗin da za a yi shi wai ka ga an sake fim awa 2 awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. Yanzu ba haka ake yi ba. Yanzu sakin fim ake yi mai dogon zango wanda za ka ga an daɗe ana yin fim, an daɗe ana ɗaukan darasi da waɗansu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin. Wanda in Allah ya yarda idan ba ka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba, ko kuma ba ka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba, to a season na gaba tabbas ka ga abin da zai maka daɗi, ka ga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba a wata season ɗin, ka gani shi yasa amfanin rarraba shi kenan. Ka ga an yi season 1 episode 1 episode 2 har zuwa 12 ko 13, har zuwa a yi season 2 episode 1 episode 2 zuwa 12 ko 13. Kaga an yi shi haka daki-daki, season 1 a gama, a zuwa a yi season 2 a gama, a zuwa season 3 a gama. Ba don kuma ake yin haka ba, ko dan dai a samu a isar da saƙon da ake son isarwa na ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko wa'azantarwa da ake so a yi a wannan fim ɗin. Wannan kawai shi ne dalili. Amma kuma wasu mutane suna ganin cewa wai Hausa fim ba wani fim ba ne mai kyau. Amma kuma a zahirin gaskiya Hausa fim suna ɗaya daga cikin fina-finan da za a ba su lambar yabo, wanda za a sako su a cikin fina-finai wanda suka iya fina-finai, duk da ba kowa ne yake jin yaren Hausa ba. Kaga kamar yadda mu yanzu muke kallon irin fina-finan Indiya ko Turawa ko Koriya haka muna fahimta ne da subtitle. To mu ma ɗin haka yanzu za ka ga a fina-finan Hausawa za ka ga ana sa subtitle a ƙasan bidiyon. Wanda kuma na san ba mu kaɗai ne muke kallon waɗannan fina-finan ba, su kansu Turawa ko waɗansu 'yan ƙasashen suna kallon wannan bidiyon, suna kallon fim ɗin. Kuma ko da ace ba su jin Hausa to suna fahimta ne ta wannan subtitle ɗin da ake sawa. Sai shi ɗin ba ƙaramin taimakawa yake yi ba sosai don mutane waɗansu ƙasan su amfana. Insha Allahu to ga nan za mu sa muku bidiyon da Allah muna fatan ku mana subscribing da liking da share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake haduwa a cikin tasha na mai albarka. Insha Allah yau za mu tattauna ne game da wannan fina-finai namu masu dogon zango da muke sa muku a duk sati.
ba tare da ɓata lokaci ba za mu je kai tsaye zuwa ga sharhin wannan fim kafin mu sake muku asalin fim ɗin, ko kuma in ce bayan mu sake muku asalin fim ɗin, wanda na san in Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan fim ɗin sosai da sosai. Saboda wannan fim mai dogon zango kuma fim ɗin kowa ya shaida wannan fim ɗin yana kyau ba kaɗan ba. Ba ma iya fim ɗaya muke sako muku ba, muna sa muku fina-finai masu dogon zango wanda za ku ji daɗin su, za ku ƙayata, fim ɗin zai ƙayatar da ku sosai, wanda muna fatan Allah ya yarda za ku yi dinga bibiyan mu don samun irin wa'innan fina-finai masu daɗi, masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. A zahirin gaskiya waƴansu mutanen suna ganin cewa wai Hausa fim ba wai fim ne mai kyau ba, ko kuma wai fim ɗin ba su iya fim ba. Waƴansu suna ganin cewa Hausa fim ba su iya fim ba, suna ganin Hausa fim wai ba su da basiran fim. Wayanda mutanenmu sun fi kallon fina-finan Indiya ko kuma America ko kuma Korea. Amma kuma a zahirin gaskiya in za mu duba, Hausa fim ba ƙaramin fim ba ne. Sai su irin fina-finan na Turawa ko Indiya kaga duk ƙarya ne kawai ƙaryayyaki, kaga abin da ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka ba. Mu ko nan za ka ga fina-finan duk ba haka suke ba, fim ne kawai za a yi amfani kawai da basira wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai ko kuma a wa'azantar da kai duk a cikin fim ɗin. Kaga kenan fim ne mai musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu, ba irin fim wanda ake yin shi awa 2, awa 3 an gama fim ba. A'a, fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu, saboda da wuya yanzu ka ga fim ɗin da za a yi shi wai kaga an sake fim awa 2, awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. A'a, yanzu ba haka ake yi ba. Yanzu sakin fim ake yi mai dogon zango wanda za ka ga an daɗe ana yin fim, an daɗe ana ɗaukan darasi da waƴansu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin. Wanda in Allah ya yarda idan ba ka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba, ko kuma ba ka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba, to a season na gaba tabbas ka ga abin da zai maka daɗi, ka ga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba, a wata season ɗin sai ka gani, shi yasa amfanin rarraba shi kenan, kaga an yi season 1, episode 1, episode 2 har zuwa 12 ko 13, har zuwa a yi season 2, episode 1, episode 2 zuwa 12 ko 13. Kaga an yi shi haka daki-daki, season 1 a gama, a zo a yi season 2 a gama, a zo a yi season 3 a gama. Ba don komai ake yin haka ba, ko don dai a samu a isar da saƙon da ake son isarwa na ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko wa'azantarwa da ake so a yi a wannan fim ɗin. Wannan kawai shi ne dalili, amma kuma wasu mutane suna ganin cewa wai Hausa fim ba wani fim ba ne mai kyau. Amma kuma a zahirin gaskiya Hausa fim suna ɗaya daga cikin fina-finan da za a ba su lambar yabo, wanda za a sako su a cikin fina-finai wanda suka iya fina-finai, duk da ba kowa ne yake jin yaren Hausa ba. Kaga kamar yadda mu yanzu muke kallon irin fina-finan Indiya ko Turawa ko Korea haka, muna fahimta ne da subtitle. To mu ma ɗin haka yanzu za ka ga a fina-finan Hausawa za ka ga ana sa subtitle a ƙasan bidiyon, wanda kuma na san ba mu kaɗai ne muke kallon waƴannan fina-finan ba, su kansu Turawa ko waƴansu 'yan ƙasashen suna kallon wannan bidiyon, suna kallon fim ɗin. Kuma ko da ace ba su jin Hausa, to suna fahimta ne ta wannan subtitle ɗin da ake sawa. Sai shi ɗin ba ƙaramin taimakawa yake yi ba sosai don mutane waƴansu ƙasan su amfana. In sha Allahu to ga nan za mu sa muku bidiyon, da Allah muna fatan ku mana subscribing da liking da share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin tasha na mai albarka. In sha Allahu yau za mu tattauna ne game da wannan fina-finai namu masu dogon zango da muke sa muku a duk sati. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu je kai tsaye zuwa ga sharhin wannan fim kafin mu sake muku asalin fim ɗin, ko kuma in ce bayan mu sake muku asalin fim ɗin, wanda na san in Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan fim ɗin sosai da sosai. Saboda wannan fim mai dogon zango kuma fim ɗin kowa ya shaida wannan fim ɗin yana kyau ba kaɗan ba. Ba ma iya fim ɗaya muke sako muku ba, muna sa muku fina-finai masu dogon zango wanda za ku ji daɗin su, za ku ƙayata, fim ɗin zai ƙayatar da ku sosai, wanda muna fatan Allah ya yarda za ku yi dinga bibiyan mu don samun irin wa'innan fina-finai masu daɗi, masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. A zahirin gaskiya waƴansu mutanen suna ganin cewa wai Hausa fim ba wai fim ne mai kyau ba, ko kuma wai fim ɗin ba su iya fim ba. Waƴansu suna ganin cewa Hausa fim
ba su iya fim ba suna ganin Hausa fim wai ba su da basiran fim. Wayan da mutanenmu sun fi kallon fina-finan Indiya ko kuma Amerika ko kuma Koriya. Amma kuma zahirin gaskiya in za mu duba Hausa fim ba ƙaramin fim ba ne. Sai su irin fina-finan na Turawa ko Indiya kaga da ƙarya ne ko ƙaryayyaki kaga abin da ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka ba. Ni ko nan za ka ga fina-finan duk ba haka suke ba. Fim ne kawai da amfani kawai da basira wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai ko kuma a wa'azantar da kai a cikin fim ɗin. Ta haka nan fim ne mai musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu ba irin fim wanda ake yin shi awa 2 awa 3 an gama fim ba. A'a fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu saboda wuya yanzu kaga fim ɗin da za a yi shi wai kaga an sake fim awa 2 awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. A'a yanzu ba haka ake yi ba. Yanzu sakin fim ake yi mai dogon zango wanda za ka ga an daɗe ana yin fim. An daɗe ana ɗaukan darasi da waƴansu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin. Wanda in Allah ya yarda idan baka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba ko kuma baka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba to a season na gaba tabbas ka ga abin da zai maka daɗi. Ka ga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba a wata season ɗin sai ka gani shi yasa amfanin rarraba shi kenan kaga an yi season 1 episode 1 episode 2 har zuwa 12 ko 13 har zuwa a yi season 2 episode 1 episode 2 zuwa 12 ko 13. Kaga an yi shi haka daki-daki season 1 a gama a zuwa a season 2 a gama a zuwa season 3 a gama. Ba don kuma ake yin haka ba ko dan dai a samu a isar da saƙon da ake son isarwa na ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko wa'azantarwa da ake so a yi a wannan fim ɗin. Wannan kawai shi ne dalili amma kuma wasu mutane suna ganin cewa wai Hausa fim ba wani fim bane mai kyau. Amma kuma zahirin gaskiya Hausa fim suna ɗaya daga cikin fina-finan da za a ba su lambar yabo wanda za a sako su a cikin fina-finai wanda suka iya fina-finai duk da ba kowa ne yake jin yaren Hausa ba. Kaga kamar yadda mu yanzu muke kallon irin fina-finan Indiya ko Turawa ko Koriya haka muna fahimta ne da subtitle. To muma ɗin haka yanzu za ka ga a fina-finan Hausawa za ka ga ana sa subtitle a ƙasan bidiyon wanda kuma na san ba mu kaɗai ne muke kallon waƴannan fina-finan ba su kansu Turawa ko waƴansu 'yan ƙasashen suna kallon wannan bidiyon suna kallon fim ɗin kuma ko da ace ba su jin Hausa to suna fahimta ne ta wannan subtitle ɗin da ake sawa. Sai shi ɗin ba ƙaramin taimakawa yake yi ba sosai don mutane waƴansu ƙasan su amfana. Insha Allahu to ga nan za mu sa muku bidiyon da Allah muna fatan ku mana subscribing da liking da share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka barkanmu da sake haɗuwa a cikin tasha na mai albarka. Insha Allah yau za mu tattauna ne game da wannan fina-finai namu masu dogon zango da muke sa muku a duk sati. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu je kai tsaye zuwa ga sharhin wannan fim kafin mu sake muku asalin fim ɗin ko kuma in ce bayan mu sake muku asalin fim ɗin wanda na san in Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan fim ɗin sosai da sosai. Saboda wannan fim mai dogon zango kuma fim ɗin kowa ya shaida wannan fim ɗin yana kyau ba kaɗan ba. Ba ma iya fim ɗaya muke sako muku ba muna sa muku fina-finai masu dogon zango wanda za ku ji daɗin su za ku ƙayata fim ɗin zai ƙayatar da ku sosai wanda muna fatan in Allah ya yarda za ku yi dinga bibiyan mu don samun irin waƴannan fina-finai masu daɗi masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. A zahirin gaskiya waƴansu mutanen suna ganin cewa wai Hausa fim ba wai fim ne mai kyau ba ko kuma wai fim ɗin ba su iya fim ba. Waƴansu suna ganin cewa Hausa fim ba su iya fim ba suna ganin Hausa fim wai ba su da basiran fim. Wayan da mutanenmu sun fi kallon fina-finan Indiya ko kuma Amerika ko kuma Koriya. Amma kuma zahirin gaskiya in za mu duba Hausa fim ba ƙaramin fim ba ne. Sai su irin fina-finan na Turawa ko Indiya kaga da ƙarya ne ko ƙaryayyaki kaga abin da ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka ba. Ni ko nan za ka ga fina-finan duk ba haka suke ba. Fim ne kawai da amfani kawai da basira wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai ko kuma a wa'azantar da kai a cikin fim ɗin. Ta haka nan fim ne mai musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu ba irin fim wanda ake yin shi awa 2 awa 3 an gama fim ba. A'a fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu saboda wuya yanzu kaga fim ɗin da za a yi shi wai kaga an sake fim awa 2 awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. A'a yanzu ba haka ake yi ba.
yanzu sakin fim ake mai dogon zango wanda za ka ga an daɗe ana yin fim, an daɗe ana ɗaukan darasi da wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin, wanda in Allah ya yarda idan baka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba ko kuma baka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba, to a season na gaba tabbas ka ga abin da zai maka daɗi, ka ga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba a wata season ɗin ka gani, shi yasa amfanin rarraba shin kenan ka ga an yi season 1 episode 1 episode 2 har zuwa 12 ko 13, har zuwa a yi season 2 episode 1 episode 2 zuwa 12 ko 13. Kaga an yi shi haka daki season 1 a gama, a zuwa a yi season 2 a gama, a zuwa season 3 a gama. Ba idan kuma aikin haka ba, ko dan dai a samu a isar da saƙon da ake son isarwa.